ma ina yin kalma irin ta bagawi ta ƙarshe, domin galibi muna haɗuwa da 'yan boko ina ba su ansa, amma ya kamata amsa ta shiga cikin tarihi, ta shiga cikin kaset. Suna haɗuwa da ni galibi, Malam Albani, duk da irin karatun nan da kai na boko ana neman irinku, ka zo ka zauna cikin waɗannan masu warin baki, ka zo ka zauna a Zaria kana ɓata lokacinka. To don baka san dalili ba ne kai. Ni ahlus sunna ne. Shi wannan karatun da kai a wurinka kake ganin shi mai daraja, ni na yi shi ne don in yaɗa sunna. Ni ban yi karatun boko don boko ba, ni ban yi karatun boko don in samu kuɗi ba, a'a, na yi karatun boko ne don in taimaki sunnar manzan Allah a bisa aƙidar salaf kaɗai. Iyakacin manufata kenan, iyakacin manufata kenan. Duk abin da nake a duniya ni don in raya aƙidar salaf ne kawai. Ba zan munafinci kowa in ce wai don in yi da'awa da a'a, aƙidar salaf kawai. Don haka duk wata aƙida a duniya kaf ban yadda da ita ba, aƙidar salaf kawai na yadda da ita. Duk wani tafarki, duk wani mazhabi, duk wani tunani in ba na salaf ba ban yadda da shi ba. Don haka ina rayuwa ne don yi wannan hidimar, domin wane ne shugaban salaf? Shine annabi sallallahu alaihi wasallam. To ni ina rayuwa ne don yi wa mai gidana manzon Allah hidima. Don haka duk abin da kake gani, ina da first class wuri kaza, ina da tuwon wuri kaza, ina da tutu wuri kaza, ina kaza, dukka don yi wa manzon Allah hidima ne, in yada sunna shi. Don haka duk inda nake ba na ɓoye kaina, ni ɗan salafiya ne, kuma da'awar salafiya kaɗai nake yadawa. Na haka duk inda aka kira ni mu haɗa kai da 'yan ɗariƙa ba na zuwa, mu haɗa kai da 'yan shi'a ba na zuwa. In kai ahli sunna ne zan iya haɗa kai da kai, domin me tamu ta zo ɗaya, we are on the same page. Don haka kaɗai mu da awar salafiya muke yi kaɗai. To kuwa idan Bagawi yana fatar ya rubuta wannan littafi domin yana ganin wani yana neman shiriya amma yana fagamniya, to ni ma Albani zan ta karantar da littafin sharhu sunna da da'awar salafiya, domin duk mai neman shiriya to ya ce ga Albani can yana karantar da hanyar salaf. Yana mai risala da kanshi cewa wattiba'us salafi, ya ce a rinka bin salaf, waqtifa'u atharihim, a rinka tsayawa a hanyar da salaf suka tsaya. Haka ya faɗi a farkon risala, haka ya faɗi a ƙarshen risala. In ka karanta ɗan hodiyo shafin ƙarshe a littafin tamyizul muslimina min al-kafirina, ɗan hodiyo ya ce a rinka karanta alƙur'ani, a rinka gane ma'anar shi ta haƙiƙa, a rinka karatun hadisan manzan Allah ana gane ma'anarsu, a rinka karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a rinka karanta tarihin malaman farko daga cikin salaf. Ya ce a rinka tsayawa a kan hanyarsu, ya ce kuma a rinka ana haɗa komai da tsoron Allah da kuma taka tsantsan. To don haka kun ji mu da awar salafiya kawai muke yi. Da haka duk inda ka kira mu, duk inda ka kira mu sai mun yi maganar salafiya duka, ba inda za mu yi kara, ko ina mu da awar salafiya muke. Haka za su ganni da lasifika ta, kun ganta, duk wanda yake haɗuwa da ni a maka gata, haka nake rataya ina wa'azi. Wani ya ganna Amina ina wucewa, wai sai ce ka gan shi fa digiri yake da shi fa, amma wai ke wannan aikin. Da na da sai na ce Allah ya tsine wa digirin da zai hana yi wannan aiki. Shi dama digirin an yi shi ne don a zo a yi wa annabi wannan aikin. Yadda ka ji ne da Hausa, da ta rikice sai ka ji ne da Larabci, da ta rikice sai ka ji ne da Turanci. To na iya Turancin da Larabcin ne kawai don wa annabi aiki. Na ɗaya kenan. Na biyu, jama'a, ni wannan aikin da nake, jama'a, bayan waɗannan dalilan ko, uwata abin da ta tirsasa mini kenan. Uwata ta ɗauke ni tana kai ni soro wurin malamai a koya min ƙur'ani da hadisi. Soro da zaure, anguwa anguwa, gemu bai fito min ba nan. Na gama muktasar, na gama bulugul mara, na gama riyadu salihina, ban wuce shekara 16 ba. Keke ta sai min ɗaya a Kano, ɗaya a Zaria. Ina shiga mota nan na tafi, a Dogara nake aje keke. Ina sauka Kano kofan mata, har muka saba da malam Abba Koki, gidansu nake aje keke. Dan me dan iya wannan karatun in zo in yaɗa da'awa ta sunna. Na haka bari ku ji, duk abin da zan yi a duniya kaf
ba zai albarka ba sai in nayi wannan aikin. Wannan assignment din manzon Allah ne, sannan wannan assignment din uwata ne. Da haka har ranar da zan mutu ni da awas sunna zan yi, da awas salafiya zan yi. Da haka duk ran da ka kira ni wa'azi masallacin kun baka son salafiya, to ran nan ka kaɗe sai mun yi wa'azin salafiya ko za ka mutu. Sai mun faɗi salaf, sai mun faɗi abubakar mun ce radiyallahu anka, sai mun faɗi umar, sai mun faɗi aisha da hafsa mun ce ummahatul mu'minina, sannan sai mun tsine wa bid'a, sai mun yi mata tofin tir. Don haka duk wani wanda yake ganin wai mutum iri na, a'a iya daraja kenan. Duk abin da na zama, ko shugaban ƙasa na zama, in ban yi wannan aikin ba kaskanci sai ya same ni. Da haka duk inda ka ganni, duk wanda ya sani ba inda ban kewaya a Najeriya da mota ba. Duk inda ka sani, arna na shiga ƙasar sun ga littattafai, yan sanda ya leko sai ce this one na lawyer, sai ce no, na Muslim pastor. Sai ka faɗi haka zai gane, na Muslim pastor. Okay, oga pastor, safe journey, make una pray for us. Duk inda nake da littattafai nake yawo, saboda duk inda ta kure da littafi da kyamara da rediyo, duk wanda ya sanna a Najeriya ba inda nake yawo sai da waɗannan, da littafi da kyamara da rediyo. Shi yasa ranar 10 ga watan Oktoba daidai 2000 dot yau shekara 13 da watanni, na fito daga garin Port Harcourt. A gidan mai ne wasu suka tare ni, murya ta yi ji ana cinikin mai. Ya ce kama Albani na Zaria shine, na ce mishi shine. Ce ina ma dai